Jama'a wani dan abu ne yake faruwa da ni da Idris mai wushirya. Maganan gaskiya Idris mai wushirya abinda kamun ban ji dadin shi ba, shi yasa nace zan fito media in yi magana akan wannan abin saboda a warewa mai gaskiya gaskiya shi, a warewa mai laifi laifin sa. Maganar Allah kenan. Da kalaman san ka sace tunani na, daga bege sai na tsananta cikin kewa. Duniyar somo ya kamata mu rayu ciki, ai taro shagali na mai biki, na rike kai dan ka guje ni ka dauki haki. Na amince kaya abin da nake fata, mu kasance mai tazara a cikin mata. Idris mai wushirya na ji sako, kuma sako ya zo. To ai bari in gaya maka, Idris kake ko wane ne mai wushirya, billahi lazi ka je ka tambaya. Tun kai an aidaran akai kwandan, kuma tun ina tsigigiya ta nake juya taro da kafo, tun akan dan tama tsitsi nake siye da siyarwa. Dan haka dan an rufe TikTok kai dai baka kai jamu yadda zaka ga magana baka ji in gama. Kai asuwa ai kwani alhamdulillah na gode wa Allah. Ko yanzu aka rufe TikTok wallahi fa lillahi alhamdu, sai dai in ce fatan alkhairi wa miss my people. Ka ji in gaya ma kai fa nan har malamai fa kake bi akan neman followers. Ka je ina ne, ka je har rago kasa aka yanka ma naira 25,000 akan neman followers. Shine zaka zo ka ce da ni kaza kuma gashi nan an rufe kan wata kwabewa. Kai ne nan motsi ka dan TikTok, ko habaici ake TikTok, ko mai habaici ake yi TikTok. To ai kuwa ni ne maka nisa har gaban abada, babu yacce zaka yi da ni nan gani nan bari sadakin agala dole a koma gida. Kuma ba ni kadai ta shafa ba, ta shafi kowa. Har zaka zo ka dinga zuwa kana min bidiyo kana cewa kaza ce wai ni ku tsaya, wai mutane da suke ta magana surutu kaza ce surutu ku ai duniya ne. Munafiki da kake cewa wani surutu ku ai duniya ne. Har yanzu dialogue din ake so a iya an kasa. Surutu kake so ka koya ido rufa, ba yacce zaka yi, sai dai ka hakura. Ai baiwa ne, ai ka faɗi a jika ma baiwa ne, sannan ka faɗi kuma ka iya lafazin ka ma shi ma baiwa ne. To kuwa duk wanda ya samu ya iya ai ya huta, har zaka zo ka gaya magana can da ras a hayye dori ya dada sunanaye. Da a ce ba mu san asalin ungulu ba, sai ki ce me dan renin hankali zaka zo kana gaya wa mutane magana tsani gaye da kai caku basir su sun ma'aukautan da makatulan a babu cin yau bare na gobe, har zaka zo kana gaya wa magana. To ai na gode wa Allah. Kuma bari ka ji ko da kake wannan magana, kaga bari in lissafo maka shika-shikan bala'i da zai same ka rashin sanadin TikTok din nan. Kaga Idris idan ba za ka dawo sallah ba, kaga Idris mai wushirya idan ba za ka dawo ka dinga sallah ba, ka kalli gabas, billahi lazi tashin hankali baka fara gani ba. Kuma ba komai bane yasa ka a cikin wannan halin na rufe TikTok ka shiga cikin bala'i, rashin tawakkali ne. Ba a tawakkali ga kairul anbiya, dole sai abin da ka je ka gani. Ni fa ko billahi lazi kai baka kai ka gaya min magana ba bare waninka, har za ka je ka kafe ka sa wani tsummo karai da memen duk gawayi ya je ya zuba a gaban sa, wai kaza ba Idris ai dai maka nisa. Na rantse da girman Allah sai dai mu hada a honest kona. Kai kake ta wannan, ni canza kasa ma zan yi da zama. Kuma billahi lazi wannan gabar da ni da kai ba dai kai ne ka kukkulo bala'i ina zaman zama na lafiya. Wai kowane mai tsamun baki ya tashi ya ce mai surutu, kowane mai tsamun baki ne warin jaba in ya tashi ya ce da kai mai surutu, kowanne ebo ya kama mai surutu. Wannan mai surutu kuwa mai taimuku yanzu kai ma har da kai a cikin baki da kana so kai highlighting fa a TikTok. Bala'i ya kai bala'i. Kin gani dama ba da ni da nayi confirming din cewa rufe TikTok din nan yau kwana 3 ne in na jijjigo wani rugum din. Yana rubuce ta tabbatarwa da rai na san ki gane komai rabo ne da ni da ke so ba za mu ware ba hakika. Yana rubuce ta tabbatarwa da rai ina san ka gane komai rabo ne da ni da kai so ba za mu ware ba hakika. So wanne ciwo ne da yakacin kunne, an ce makaho ne dafin samogo ne, yasa ni nai zaune ki so ni in so ki. Na tunanin ki irin kalaman ki akan su komai zanabi ka. Ana da buce ta tabbatarwa da rai ina son ka gane. Mijin da nake son aura to kowa ya dakata ya ji irin mijin da nake son aura. Ni dai da farko ina son irin mijin da nake son aura. Dole miji na zai zama dan wuri wanda in muka tashi da safe da sassafe ya dinga kokari yake yarinya. Wallahi ba ki mai da ni dan wuri da hakki da gaskiya. Kowa da kuyi wannan bikin ki da ku ku zaka. Sannan kuma na ukun su idan zai je ban daki zan dinga raka a ke to abin naki ya ta'azzara, shi yasa maganin ki ne ya kare, shi yasa kika fito ka inda na in kullun akan abin ki. Sannan kuma ba da bayan haka zai dinga siyo min dan maye, zai dinga siyo min kuka kwalba, kuma sannan zai min alƙawari ba zai min ciki ba.
la to dan me zai aure ki in bai miki wannan ba jin magana gidansa amma ba wai ta titi bai zama mai kiriniya mai kwada kullun ta Allah duk bayan sati ɗaya sai an canza mana kayan daki gaskiya Hansha'iya Allah sai ya tsokano rigima ya shigo gida a guje in maza in rufe kofa ni ma wata ran shigo a guje rufe kofa sannan kuma ko da yaushe idan ina kalle shi ya kalle ni ba fisha ga internet an samu sanni da a warewa mai gaskiya shi a warewa mai laifin sa maganar Allah kenan to har an kasa kunne a jure ne ko wani abu to sai kuma da makaman ni dai maganar da zan yi a nan ita ce maganar Allah Idris mai shirya yana burge ni irin yanda yake kuma dukansa da saura suna burge ni kun san ban taba irin shiga tan kasan bidiyon sa ba to a kwanan nan ina shiga kasan bidiyon sa waya da yana tallan kunu gashi kaza ya tara almajirai za a yi daidai za a yi ne so gaskiya irin abun nan ni dai ya burge ni a tattare da Idris mai shirya kuma wani abu ma sai ka san rayuwarsa ta gaske sai ka fitin dariya fiye da bidiyo in aka yi wata kwaba wallahi sai ka ji kawai ciki ka zai ciwo sannan mutum ne wanda baya son tashin hankali maganar Allah fa ake maganar gaskiya abin da na fahimta baya son tashin hankali ko wani abu shi yasa wasu ba suke ganin shi kamar irin yana da tsoro ko kaza dan ko ni idan akwai irin abin da zai min idan na taso kan shi ina kai Idris kaza sai ya ce kai ni ba zan iya ba na ban miki garin kaza sai ki ji shi a Kaduna ko Abuja ko a Lagos ya gudu ko kuma ya nemi kuɗi ya ware ma yana maganan cewa zai ba ƙasa so baya son tashin hankali shi yasa za ku ga kamar mutum mai tsoro ne ko wani abu amma gaskiya ni dai a yanzu dai ba ni da best comedian kamar Idris ya shirya maganar Allah yana burge ni fiye da yanda ba kwa tunani a rayuwa kuma ba wai dan muna tare da shi bane ko dan wani abu wallahi har cikin zuciyata nake wannan magana yana ban dariya yana nishadantar da ni duk da dai ni ma na san ina ba wasu nishadi suna dariya to ni kuma ba wanda yake wa dariya irin Idris wallahi duk lokacin da muke tare Idris idan ya jibgo ta kwaba sai in mun TV ina dariya har da majina da hawaye a gaske Idris mai shirya ya fi ni comedy gaskiya dai a gaske ne ba ku tsaba ya fi ni comedy domin in yana wani abu zan ce kai gaskiya Idris lafiyan ka kalau ko irin abin nan wallahi yana ban dariya yana burge ni kuma ina yin ka Allah ubangiji ya kare ka Allah ya shiga cikin al'amarin ka na rayuwa ni dai a wanda tsaba Idris mai shirya ba matsoraci ne wata ce mata kira shi a waya ta kada mai wata warning ta ce cewa ni ka sa wato na kake ce mun kaza wallahi nayi ta kiran lamba Idris take jin tabizi ashe ya je can wani kauye ya buya ma inda ba ne ko wani abu tun daga nan yace ya daina wuciriya ko wani abu amma fa ba wai tsoro bane ba tashin hankali ne baya so gaskiya mutum ne wanda baya son tashin hankali kuma bugu da ƙari inda yake burge ni maganar Allah kayan hannunsa ba su rufe mai ido ba ga yawan ibada in dai sallah ce kam gaskiya ne maka salut na ban maka wallahi yana da kokarin yin addini sosai akan kari sai dai baya jin magana gaskiya dai ni dai Idris Biyo shirya yana burge ni abin da zan ce kenan kuma har cikin zuciyata wallahi tallahi ina lakin comedy dinka sosai da sosai wallahi a ci gaba da nishadantar da mu muna karuwa da kai bisalam ku billahi lazi an yi ta yanke ta gilla wannan rashin mutuncin ya ishe ka haccin fuskar taka ya kai ka dinga bin Idris bai shirya kana cewa za a kama ka kashi idan ka fasa kamo shi ba ka kaunar Allah da ya halice ka ciru ba tsoro bane ba rashin magana ne kai wane ne kai Bello Turji duk abin da zaka kai idan ka daga min kafa Allah ya tsine ma albarka Bello Turji har zaka kira wa Idris ka razana shi yanzu Idris gashi nan ya gudu daga gida an neme shi an rasa sai azu na gan shi a Shoprite ina ganin shi nace mai ya aka yi haka Idris yayi ta ihu yana kuka yace kiransa ake yi a cikin waya ana ce mai Bello Turji idan bai rabu da ni ba ko wani abu kaza ka fito ni ce murzani ce kake cewa kana so ko sai na sa maka da damar da zaka ji ka tsane ni duniya da lahira in kana wa Allah ka fito a yi ta akan menene zaka dinka bi min samari kana tsorata su ko wani abu har zaka bi Idris bai wuciya idan ka fasa Allah ya tsina na ci kuli na ci fante ka na ci fanke duk na turmutsa sa inda baka tunani na can gurin to ka kiyaye ni to yan kwalta-kwaltan nan ni duk zuwa za ku yi a family meeting wallahi duk sai an shiga tsakanina da ku ba zai yiwu ba kun raba ni da waccan sana'a wannan ma ku zo har na yi postin a fara magana wai za a zo a ci banza ba sai ku zo ku ci banzan ba wanda ni ma ba guri na bane ba to wani ne ya bude mun ku ba ganin an bude guri to ba nawa bane wani ne ya bude aka sa suna na a gurin dan haka ba za a zo lissafi ba ku ji ni a gidan yari ba ku isa ba wallahi tallahi ba dan iskan da zai zo ya sai ni ba za ku ja min abu magana a gari ba ku banni in nemi arziki na ku je ku dane kwaltar ku daga nan hallan tsandan in kun ga dama har tafa ku sauka amma ni dai wallahi babu mai zuwa ni ku banni
maganar a zo hira ko wani abu babu ita, ni ma ba guri na bane ba, sallama ta ake yi din rana, babu wanda ya isa zo ya ce min wani ni da uwa kwance wallahi ba za a yi wannan ba da ni. Ku yi haƙuri, ni dai na ba ku haƙuri. Wancan sana'a haka kiri ina kan tukunyar kunun nan haka aka daina bani zubin shi, amma wannan kuma naga kuna so ku zo to shi musamman ma nan da aka ce kaza, tsire, kilishi, shayi, gurasa da shauransu, to wallahi a hirɗin mutum kun ga hukuma ce za ta shiga tsakanina da ku, wallahi ku kiyaye kanku. Babu mai zuwa ya ce min wannan. Kuma ranar Monday za mu buɗe guri, kuma guri a hoto da yake da ka zo gidan man cula kaɗan miƙo kaɗan hoto da tsamiya cikin titin nan na gidan man cula, kuna ɗan shigowa shi kaɗan za ku tarar da shagonmu, za ku wari mai wushirya suya sport. To billahi lazi shi ma mashi kudu samu aka raba shi, mutumin na haɗa da Allah da Annabi ya ce to a bara a haɗa da shi, saboda yawon nan gantali naira 500 ta saka data ta gagare ka. Amma yanzu da wannan sana'a ta zo, tun sabon mutum in ya zauna ko bada kuli aka baka a wannan guri, za mu dau ma yan aiki ko bada kuli, so dalilin nan duk gashi nan duk abu ya kare, ba kare ki zo ba ko bada kuli a baki ke ma, tun mutane su zo da a babba su. Allah don mutuncin Annabi Muhammad, Allah ka kai ni Amerika ya Ubangiji, idan abun ba zai yiwu ba Allah, ni ko a mafarki ne a ganni ga na a tsakiyar Amerika, Allah kai nake roƙo, Allah ba wanda zai share mun kuka na irin ka, Allah ya Ubangiji, Allah ka dube ni, Allah Ubangiji ka dube ni, ko a ta rauniya hanya ne ko a jirgi ne a misin filayi a ce murda ki zo ki hau jirgin Amerika, Allah ka kai ni Amerika ya Ubangiji. Allah kowa da burinsa, ni dai burina ɗaya ne tak a gare ka ya Allah, shine ganna Amerika. Allah na kasance mai laifi ya Ubangiji, Allah na tuba, Allah ka cika mun burina dan biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah dan mutuncin Annabi Muhammad, Allah ka kai ni Amerika, Allah ka kai ni Amerika. Dan mafarkin nan ma da nake yi abu ya ci tura, ba ma na mafarkin Amerika, ba taɓa mafarkin gana Amerika ba ya Ubangiji, tuba nake Allah, ba da isgilanci ba komai ba Allah. Kana ta sama da shekara wajen 10 tun ina mijisiya da ake hasko min su abin nake burin in ganna Amerika. Abu shiru ya ki titina Ubangiji Allah dan mutuncin Annabi. Allah passport ba passport a hannuna, Allah ko passport din wani ne a canza suna a sani a kai ni, an ce wai sai ina da passport, ni ban ma sanya za a yi samu passport ba da zan je Amerika. Allah ka dube ni ko ta yaya ne, Allah ka kai ni Amerika.